Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Yau za mu nuna muku yadda za ku zana gira kamar yadda muka yi alƙawari. Don haka ku biyo mu domin ku ga yadda za mu zana wannan gira. Da farko muna buƙatar wannan abin na tsefe gira, sannan eyeliner ko kuma jagira, duk wanda kuke da daga shi za ku yi amfani da shi, amma ku tabbatar kun tsefe jagiran da kyau ta yadda zai yi. Na uku muna buƙatar concealer ko concealer palette ko mai ɗaya ko foundation, duk za ku yi amfani da su ba. Sannan gel na da matuƙar muhimmanci. Brush, ku tabbata kun nemi concealer brush ɗin da zai muku yadda kuke so gurin aiki da shi. Haka shi ma eyeliner brush. Sannan muna buƙatar beauty blender, sai kuma madubi. Duk kun goge giranku da kyau kafin ku fara aiki da shi, sai ku ɗauki wannan abin na tsefe gira ku saka a cikin gel ɗin, ku ɗan ɗebo kaɗan ku tsefe giran ku yayi sama kar ya ku kwanta da shi, giran yayi sama gaba ɗaya. Idan ba za ku iya jiran ya bushe ba, za ku iya neman powder sai ku ɗan saka shi kaɗan ta yadda zai tsane nan maiƙon da gel ɗin yake da shi. Sai ku zo ku zana giran ku tabbatar kuna dubawa da kyau, domin idan kuka zanu ba sai kun fara zanuwa daga farko ba. Da ku ɗan zanu kafin ya kai farkon sai ya tsaya daidai wurin wani ƙashi da yake akan gira. So ya danganta da yanayin yadda giran mutum yake. Sannan idan kuka zo zuwa ƙarshen giran, ya kamata ku san inda za ku ajiye ƙarshen giran ku, don kare ya zo ya kwalmaɗe ko ya yi ciki ko ya yi sama sosai. Ƙarshen giran ya zama ne yana kaiwa, idan kuka auna shi zai iya kai zuwa ƙashin kunnen ku na ƙasa. Haka zai baku abin da kuke so. Ko da giran ya yi girma za ku iya rage shi, amma shi rage gira ana rage shi ne daga ta saman gira. Bayan kun zana sama kun zana ƙasa kun ciccike, sai ku zo ku tsefe giranku da wannan abin tsefe gira a hankali, domin ba ku sa ma gaban giranku eyeliner ba. Wannan eyeliner da yake kaɗan ɗin nan da baya shine zai taimaka ma gaban ya ɗan fito ba da yawa. Nan za mu yi amfani da foundation ne wurin concealing ɗin ƙasan giranmu, saboda foundation yana da maiƙo fiye da concealer. Ita concealer ba ta da maiƙo sosai yadda foundation yake da maiƙo. So idan kuka fara ƙarshen giran kada ku sa mishi concealer da yawa, kuma farkon giran ma kada ku sa mishi concealer da yawa, saboda idan kun je blending kada ya zo wannan farin ya shige zuwa gaban giran ko kuma ya shigo zuwa bayan giran. Dan yi ƙasa da shi ta yadda idan kun zo wurin blending zai yi kyau. Idan za ka yi amfani da concealer ne wurin concealing ɗin giranka, ka tabbatar concealer da za ka yi amfani da shi a saman giranka shine kalan fuskanka. Za ka yi amfani da foundation, mafi yawanci ma an fi amfani da foundation wurin concealing ɗin saman gira. Ƙasan gira kuma ana amfani da concealer ne wacce tafi fuskanka haske. Idan kuma ba za ka yi eyeshadow ba, to za ka yi amfani da duka foundation. Kamar yadda kuke gani dai, bayan na yi blending ɗin shi, sannan na ɗauko brush irin wanda zan iya blending ɗin wannan yanda rage min sama kuna ganin shi, na ƙara blending ɗin shi da kyau. Bayan na gama blending ɗin shi, na nemi powder na ƙara shashafawa a saman ido na, saboda ya ɗan rage min wannan maiƙon da ido na yake da shi, da kuma maiƙon da ya tsaya na foundation a inda na yi concealer. Idan kun zana giranku da kyau, to ba za ku sha wahala wurin gyaran ta ba, ko kuma ta yi muku yawa ce ma ku sha wahala wurin rage ta ba. Ɗayan giran mun yi amfani da foundation, ɗayan giran kuma mun yi amfani da concealer. A ƙasan gira, sama kuma muka sa. Sannan kuma ga abin da giran mu ta bamu. Jama'a kada ku manta da liking da subscribe, hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Bye.